خالص محمد ساهر كما لو يوم قمت من جاركم To barisa gashi yau kotu ta zanna an bada bailin ainihin Murja Ibrahim wato jaruma TikTok. Ya kuka ji ainihin wannan baili da ainihin ita kotu ta bada? Ban ku wani abu da muka ji, tunda abu ne wanda kotun in ka kalla akalla ta yi kokari ta tabbatar da adalci ga dukkanin kowane sassa na shari'a. Idan ka ga inda bailin yake, tunda daman shi baili kusan a tsari na doka irin hudumi ne tsantsansa ga kotu, wanda kotu ce take ba da shi ga kuma bisa shar'in ta ga ya kamata ta saka. Haka to wannan mu ba abin da muka kafa ce cewa kotu ta yi adalci irin wanda tabbatar ka ga irin shar'an da aka sa wa ita wannan da ake tuhuma din, kuma ita wadda ta je neman nan ka ga irin abubuwan da kotu ta bayani. Domin kotu ta ba ta beli ne akan mutane guda biyu da za su tsaya mata, kuma lallai ɗaya ya zama ɗan uwanta, ɗaya kuma ya zama wanda yake da wani gida ko a kan 500,000 kowannensu, ma'ana shi ne kamar bail bond kenan da ake kiransa. Sai kuma sharaɗi na biyu shi ne dole ne ba za ta ƙara har lokacin tsawon lokacin da za a gama wannan shari'ar. Ba za ta ƙara yin wani abu a social media ba don ta gabatar da shi kamar yadda kuke kiranta jarumar TikTok. To ba TikTok wani social media platform an haramta mata ta sake yin koma menene a ciki, wanda kuwa idan ka kalla daman makasudin wannan shari'ar ta samo ne a kan irin waɗannan abubuwan. To sai aka ce an haramta mata duk wannan irin har sai lokacin da aka shari'a aka zama yana cikin abin nan ɗin. Sannan kuma aka ce matuƙar ba ta cika wannan ƙa'idar ba, ta je ta ƙara yin wani abu ta fashi a social media ko wani iri ne da abuwa wadanda har da su ta yi ƙara a wannan kisan. To su kuma an ba su izinin tana yi, su ne fitattun sharaɗin da aka sa mata wajen ba da beli. To da haka in ka kalle su kamar tambayar da kai mu, ai ba zan iya cewa ban tabbata ga ita kanta da mu kanmu da kuma al'ummar jihar Kano baki ɗaya. To kuma wannan kakalla wannan hukuncin da kotu ta yi, ko in ce rulin da ta yi ƙaramin hukunci, ya zo da abu na adalci ga dukkanin sassa na shari'a. Tunda kai magana wannan hukunci kamar ya zo da adalci da aka ba da yan shonin belin, ya nuna cewa kenan kamar ku ɓangaren ku kun gamsu da waɗannan sharuɗa da aka gindaya mata. Wato shi sa dai da an ji gabatarwar da na fara yi na ce maka shi beli abu ne wanda ko ka yi suka ko ba ka yi suka ba, hurumi ne tsantsa da kuma iko ne tsantsa na kotu. Duk inda ta ga dama kotu inda cewa ta sake ta ba tare da wani dalili ba, ta sake ta kawai babu wani dalili, wannan babu abin da za mu iya cewa. To balle kuma da ta tashi sai ta ba da sharaɗin daman daga shi shari'a da asu. Alhamdulillah mu muna ganin akwai adalci a wannan bailin da aka bayar. Kin kwanakin da ainihin ita kotu ta ɗauka cewa za a sake wannan zaman, shi ma kun gamsu da shi? Bayan ta ba da bailin ta kuma ɗaga ce za mu zo mu mata wani bayani akan wani sashi da muka yi ambace shi da su lauyoyinta da mu lauyoyinta mun ambaci wannan sashin. Haka za mu dawo ranar 16 ga watan gobe don mu yi wa kotu bayani akan wannan. To wannan kuma daman ina ganin ai ya kamata kowa ya gamsu da shi, saboda aiki ne na lauyanci, duk daga nan ake ƙara samun ilimin. To da haka ina ganin wannan ba wani abin nan ba ne. Misali kila ita hukumar Hizba da ta kai ta ƙara kotu yanzu tun da an ba da ita beli, za ta ci gaba da sanya mata idanu kenan kan harkokinta da ganin har zuwa ranar da za a ƙara koma shari'a, ko ko da shi kenan an rabu bawan bawan? Ina ganin amsar da na baka kusan za ya kamata a ce ta kunshi wannan abin, tunda kotu ta sa mata sharaɗi, ta kuma ce idan ta karya wannan sharaɗin ta bawa waɗanda ta yi ƙara da su ne kwamishinan ɗan sanda ya kama ta. To kaga wannan ai kotu ta sa wani sharaɗi wanda ba sai na ƙara wani bayani ba. Belin gaba ɗaya ina ganin ya bayyana kansa yadda ya kamata. Daga nan zuwa lokacin da za a ainihin sake zaman sauraron wannan shari'a, me kuke fata dangane da ita wannan shari'a? Daga lokacin har lokacin da Allah ya kai mu ranar, sai kuma mu ci gaba mu ga me Allah zai yi, ne kuma za mu da shi a ranar. Amma menene fatan ku barista? Za mu ji kafa kotu mu gabatar da abin da kotu ta yi mana umarni, shi kenan. Yanzu kuma ni kana faɗar abin da ke faruwa, ko kuma ina gaban kotu in dinga hasashensa. Kotu ta ba mu rana mu je mu gabatar da
muna tsarin Allah ya taimaka wannan ranar zamu je mu gabatar da abubuwan da court ta ne mai shiri abin da zan to barista DC Alhausa ta gode da ka bata lokacinka to na gode sosai kuma DC L Hausa Hausa Hausa